الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah ta'ala maɗaukakin sarki da ya bamu ikon zuwa wannan ƙasa tun ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, yau ga mu ranar Lahadi. Mun shigo 24, 25, 26, 27 yau ga watan 8 2023 wanda ya zo 11 ga watan wato 1445. Mun samu ikon shigowa wannan ƙasa ta Ghana a cikin wannan asima ta Accra a wannan unguwa ta Tetegu domin sada zumunta da kuma ganin fuskokin 'yan uwa. Duk da wannan ba shine zuwanmu na farko ba, amma dai muna godiya ga Allah da ya nanata ya maimaita zuwanmu. Muna fata Allah ya sada mu cikin alkhairi. Abinda za mu tattauna a ƙarshen wannan ganawa ta mu shine wato mahimmancin yin addu'a da kuma zikiri. Addu'a wa zikir, waɗannan abubuwa guda biyu rayuwarmu gabaki ɗaya tana da alaƙa da yawan zikiri da yawan addu'a. Domin da ba don addu'a ba da ba za mu samu kan halin da muke ciki ba, kuma da ba don addu'a ba da ba za mu samu sauƙin rayuwa ba, da ba don Allah yana amsa addu'a ba da ba za mu fita daga wasu masifofi da bala'o'i iri-iri ba. Duk wannan albarkacin addu'a ne. Sannan zikiri da ambaton Allah yana ɗauke masifu, yana ɗauke bala'i, yana kawo nutsuwa, yana kawo alkhairi, yana kawo zaman lafiya. Shi yasa Allah ta'ala a cikin littafinsa mai girma ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni ma zan ambace ku. Yace ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya ku masu imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Yace wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wato nutsuwa da kwanciyar hankali tana samuwa ne da yawan zikiri da ambaton Allah. Yace allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tadma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani zukatan suna samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ambaton Allah. Ku saurara ku ji, da ambaton Allah ne zuciya take samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi yasa rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam dukanta zikiri ce da addu'a. Yawan zikiri in muka duba za mu ga babu wata motsi da za ka yi a rayuwarka face sai da aka sanya maka zikiri a cikin wannan wato motsin. Waɗannan azkar da addu'o'i su ne suke sa mana addu'a, su suke ba mu kariya, su ne suke zama wato garkuwa a gare mu daga masifu da yawa. Manyan azkar da ake so ka kula da su guda 10 ne. Kada ka yi wasa da waɗannan zikirori guda 10. Zikiri na farko shine zikirin kwanciya da zikirin tashi. Kada ka kuskura ka je ka kwanta haka kawai ba tare da ka yi azkar daga cikin zikirori da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar na kwanciya ba. Daga cikinsu kafin ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa 3 ka tofa a hannunka
ka shafa a jikinka ka yi haka har sau 3 sannan ka yi subhanallahi sau 33 alhamdulillahi sau 33 Allahu akbar sau 34 ko nan ka tsaya yayi sai kai alwala ka ce bismikallahumma amutu wa ahya to sai kai wannan to wannan zikiri in ka yi shi ka samu kariya da tsarin Allah daga dukkan wata musifa da za ta zo maka wacce baka san ta ina za ta zo ba ko baka san wanda ya turo ta ba amma Allah ta'ala zai baka kariya sakamakon wannan zikiri na kwanciya. Sannan ka farka, kana farkawa sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayani ba'aka. Akwai ruwayoyi da yawa amma wannan ita tafi inganci, gufranaka ka ce Allah ina neman gafaranka. Haka ce me hikimar fitowa daga banɗaki a nemi gafara Allah saboda zaman da kai a banɗaki da abincin da ka ci ya narke a jikinka ta iya baka bada haƙƙin abincin ba har zuwa lokacin da ka je ka fitar da shi. Zaka sai ka nemi gafara Allah gufranaka. Wannan shine addu'an shiga banɗaki, shine addu'an fitowa daga banɗaki. To in ka hada da kayi addu'an kwanciya ko zikirin kwanciya, kayi zikirin tashi, kayi zikirin shiga gida, kayi na fitowa, kayi na shiga banɗaki, kayi na fitowa, to sai zikirin shiga masallaci da zikirin fitowa. Duk wanda ya doshi masallaci gafara izo nema. Da haka ka zo bakin masallaci sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma fta alayya abwaba rahmatika. Mai shiga masallaci rahama izo nema sai ka ce na yi salati da sallama bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka in shiga masallacin nan in samu rahama. In za ka fito bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahu ta'alayya abwaba fadlika. Mai fita daga masallaci kuma za shi neman falala ne, ko ofis ko makaranta ko gona ko wajen kiwo ko wajen sana'a za shi, za ka yana fatan Allah ya buɗe masa daga falalarsa. Idan mutum ya saba wa kansa da wannan zikiri, ya shiga masallaci da kafar dama, ya fito da kafar hagu, kuma ya yi wannan addu'a hata zai masa jiki. Tun baka haddace ba kana zuwa bakin masallaci ka ɗauko littafin ka duba, har ta kai ma ka iya da ka kana yi, har ya zame maka jiki, ba ma ka iya shiga masallacin sai ka yi wannan addu'ar, to ba ƙaramin alheri ka jawo kanka na alaƙa ka da shiga masallaci da fita ba. To sai kuma addu'ar da za ka yi a lokacin da za ka ci wani abu ko za ka sha wani abu. Domin lokacin ci da lokacin sha iblisai suna sa baki. Idan baka ambaci Allah ba ka sa hannu a abinci ka ɗebo ka sa a bakinka, to shaidan zai tofa maka miyau a ciki. Zaka ci da shaidan zai sa hannu ku ci tare, zai sa baki ku ci tare. Hakan zaka sha ruwa baka ambaci sunan Allah ba sai ya tsoma baki ku sha tare. Tunda ba ganin sa kake ba sai dai ka ta jin musifa tana damun ka, a ta zuwa asibiti ana kashe kuɗi ba a samu magani ba saboda shaidan ne ya shiga cikin al'amarin abincinka da abin shanka ba tare da ka sani saboda baka ambaton Allah. Da haka zaka ci abu ka ce bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah. Ambaton Allah lokacin ci da lokacin sha. Alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghayr hawlin minni wala quwwa. In ka gama cin abinci ka ce na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan abinci ba tare da karfi na ko dabara ta ba. Bayan ka ce bismillah a farko. In ma ka manta baka ce bismillah a farko ba, to kai kokari a loma ta biyu ko a ta uku. Kamar da wani tambayi wani malami, akara makalla na yi loma farko ban ce bismillah ba. Sai ce to ba sai kai a ta biyu ba, yace na yi ta biyu ita ma na manta ban ce bismillah ba. Yace sai kai a ta uku, yace ta uku ma na manta, yace to har loma nawa kake yi kai? Ba ce aka yi kwaya uku a tsayawa? Akara makalla. Saboda haka kun ga ashe kenan yace idan mutum ya manta bai ce bismillah ba, in ya dauko loma ta yace bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Godiya na fara da sunan Allah a farkon cin abinci na haɗi zuwa ƙarshen cin abinci na. Don kai haka ka haramta wa shaidanu saka baki ko saka hannu ko kuma yi maka jagwalo a cikin abincin da kake ci wanda ba tare da kana ganin su ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Saboda shaidan na ganin ku da shi da kabilarsa ta inda ba ku ganin su. Da haka cutar wasu take yin yawa. Sai zikiri da ake zikirin safe da zikirin yamma. Wannan zikiri yana da muhimmanci. Bayan ka yi sallah asuba, duk saurin da kake yi ka tsaya kai zikiri. Bayan ka yi sallar la'asar, duk saurin da kake ka dan ware lokaci kai zikiri. Zikirorin sun kai kusan 27
waɗanda annabi alaihi salatu wassalam ya koya, amma ba sai ka yi su duka ba. Mahimman guda 6 ne. Idan ka yi sallah asuba kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Kakka ba gurin sai ka yi 100. Kuma 100 na ba zai fi minti 3 minti 4 minti 5 ba, kuma ba da sauri ba, a hankali. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Da wannan an ce a zikiri Allah Allah ke wannan ai malaika zai rubuta wannan ba, don kai kanka baka gane me kake cewa ba. sai kan an ce ai zikiri ba so ake a yi shi da gudu da sauri har ya zama lafazin baya fita daidai ba. la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai kafa 100 bayan sallah asuba. sai kai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi. sai kai kafa 100. sai kai astaghfirullah alazim wa bihamdihi astaghfirullah alazim wa bihamdihi. sai kai kafa 100. sannan sai kai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama huwa as-sami'ul alim kafa 3. kai allahumma afini fi badani allahumma afini fi sam'i allahumma afini fi basari la ilaha illa anta allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta. sannan kai allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah اللهم أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. wannan addu'a an kana yin ta duk wata musifa in ta zo sai Allah ya tare maka ita. Kafa ɗaya da safe, kafa 1 da yamma. wancan kai kafa 3 da safe, kafa 3 da yamma. wancan kai kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. sannan kai zikirin nan da ɗan ƙanƙani amma mai yawa a wajen Allah. subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. wanda annabi alaihi salatu wassalam da matarsa tana ta zikiri tunda wato ai asuba take ta zikiri. annabi alaihi salatu yace tunda na baki kike zikiri tace yace to na faɗi kalma 3 a bayanki da za a auna da 3 na duk ta fita ki. zaka sai ka dinga wannan. sannan sai ka hada da sayyidul istighfar. sai shi sayyidul istighfar in kai kafa 1 kadai da safe ka mutu kafin yamma zaka mutu da imani. in kai kafa 1 da yamma ka mutu kafin gari ya waye zaka mutu da imani. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على أحدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. kafa ɗaya annabi alaihi salatu wasallam yace wanda ya shi ya mutu kafin yamma ko yayi da yamma ya mutu kafin safiya ya mutu cikin musulunci. da haka mutum kai ya wasa da wannan sayyidul istighfar mafi karancin sa kafa 1. sannan kawa annabi salati kafa 10 da safa, kafa 10 da yamma shine mafi karancin salatin da zaka yi. hadisi ya zo da sanadi hasan da sanadi da'if cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake min salati 10 da safa 10 da yamma ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. sai kai kafa 10 zuwa ƙarshe. bayan kai sallar la'asar sai kuma kai na yamma ka samu guri ka zauna kai zikirin yamma, saboda ka kare safiyarka da duk wata musifa kafin rana ta fito, kuma ka kare yammanka da duk wata musifa kafin rana ta fadi. don mafi yawan masifu sukan zo ne a lokacin fitowar rana da lokacin faduwar rana. to sai ka tinkari fitowar da zikiri, ka tinkari faduwar da zikiri, da haka ka nemi kariyar Allah a lokacin fitowar rana da lokacin faduwarta. sannan sai zikirin bayan sallolin farilla. wani da ya ga da an ce assalamu alaikum kamar ana tsunkuninsa Allah Allah yake fita daga masallaci, bayan ga falala da aka tara
mai yawa a cikin zikirin da bayan ka gama sallar farilla. Bayan na cikin farilla fa akwai kuma zikiri da ake bayan an gama sallar farilla, wanda shi kansa ya kai kala 11. amma wanda aka fi so ka wannan zikiri subhanallah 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 subhanallah. Na ji wani yana yi amma fa ba a ganewa. Yake subhanallah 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 subhanallah. Nace wai kai me kake yi ne? Me na gaggawa? Subhanallah ɗaya kenan. Subhanallah saurin me kake? Subhanallah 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 subhanallah. ba zai cinye maka lokaci ba aka rama kalla. Walhamdulillah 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 wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar. ko ne kai 33 sai ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. akwai su sigogi ma da zaka iya yi har kala 5. zaka iya yin subhanallah 25, walhamdulillah 25, wala ilaha illallah 25, Allahu akbar 25. zaka iya yin sa haka. zaka iya yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 34. in ma kana sauri zaka iya yin subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10, kawai sai ka tashi. kadde ka bari wannan ya dinga wuce ka. nan daga nan sai ka ayatul kursi kafa 1. hadisi ya zo Sheikh Albani ya inganta shi. wanda ya rike ayatul kursi duk bayan sallar farilla yana yi, ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. sannan sai ka kul huwallahu da faraki da nasi. ka tsaya ka dinga yin wannan bayan kayan sallar farilla, kuma kai nafilfili. wannan azkar din na bayan sallolin farilla guda 5 idan mutum ya rike su yana yi, zai samu ƙarin daraja da ƙarin girma a wajen Allah subhanahu wataala. domin wancan mace aka za a gafarta ma zunubin ka ko ya kai yawan kumfan teku. ka je bakin tekun nan gaida kumfa take tashi, to za a yafe ma zunubin ka ko ya kai yawan kumfan tekun nan da take tashi kun. kaga mutum ya yi sakaci da wannan, mu da muke da zunubai da yawa muke neman kuma Allah ya yafe mana, ma yi wasa da irin waɗannan azzaka. sannan akwai zikiri lokacin mu'amala aure da mutum zai yi da iyalinsa domin neman kariya ga 'ya'yan da tarbiyyarsu. mutum ya ce bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqatana. da sunan Allah zan yi mu'amala aure da iyalina, Allah ka tsare ni daga shaidan abinda zaka azurta ni, ka tsare kuma abinda zaka azurta ni kada shaidan ya taba shi, ni ma kai taba ni da iyalina. saboda an ce wa sharikum fil amwali wal auladi wa idhum. shaidan ka shiga har wajen mu'amala da iyalinsu, in ba su ambaci Allah ba ka shiga ayi da kai. bisa wani dan da ka gan shi ka san ɗanku ne, ba ɗanka ne da ba ɗanku ne, da iblis da kai yana karɓar umarni biyu, kai da shi malam ka ga cewa lalle ɗana akwai iblisanci a tare da shi, saboda ubansa biyu ne. iblis ya yi tarayya da kai wajen ci, wajen sha, wajen kwanciya da iyalin kama ka ba shi kofa ya shigo. Kuna ka ambacin Allah yan uwa a kowane hali. akwai zikiri da laƙin mara iyaka irin subhanallah wa bihamdihi subhanallah al'azim. akwai yawan istighfari, akwai yawan salatin annabi, akwai yawan hailala, akwai yawan tasbihi, akwai yawan tahmidi, akwai yawan takbiri. kullu tahmidatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa. ga kuma karatun alqur'ani da sauraron sa. kada ka yi wasa a ce kana musulmi amma baka iya karanta alqur'ani. an ce mafi karanci duk kwana 40 ka sauke alqur'ani. duk kwana 40 ka sauke alqur'ani ta hanyar karantawa ko ta hanyar saurare ko ta hanyar biyawa. amma ka shagala da wayarka kullum kana shiga social media, Facebook, WhatsApp, Twitter, duk ka cinye lokacin a nan alqur'ani ba shi da lokaci. zaka ka ware lokaci da zaka dinga alqur'ani ko ka saurara. kuma Allah ya kawo mana sauki ga application nan da yawa. duk malamin da kake son ka ji muryarsa a duniya an yi application ɗinsa. in kai searching zaka samu application ɗinsa ko a Google Store ko a Play Store, wanda zaka iya downloading da sawunsa da muryarsa da komai. zaka iya sauraron alqur'ani. wani ma da qur'anin yana karanta maka ko malamin yana karantawa. to da haka yanzu baka da uzuri
ka ce baka da lokacin jin alqur'ani ko karanta alqur'ani domin a cikin waya ka gashi nan wani application din ma zaka iya sa a maimaita maka kowace aya sau 100 ko zuwa adadin da kake bukata don ka saurara ka ji. Wani mahadda mai fassarar da turanci da larabci da hausa da faransanci da duk mafi yawan yaren duniya don bi a yanke maka hanzari kaka ce baka da lokacin alkur'ani to wayar ta kama da ka shagala da ita ma akwai gurin sauraron alkur'ani a ciki. saboda wannan yana ci abin da yake raye zuciya, yawaita ambaton Allah a kowane lokaci. Sannan bangare na biyu shine addu'a. Da ba don addu'a ba da mun shiga musifa. Addu'o'in nan mu ci gaba da yin su. Kuma addu'a ita ce Allah ya koya mana duk annabawan Allah babban abin da suka fa damuwa da shi bayan bautar Allah shine addu'a, wanda addu'a ma tana cikin bautar Allah. Yanzu annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya ci bishiya me yace? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Allah, na cuci kai, mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu. In ba kai mana gafara ka ji kanmu ba za mu kasance cikin tababbu. Me Allah yace? Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Annabi Adam ya karɓi waɗannan kalmomi ya karanta su ya nemi gafara Allah kuma Allah ya gafarta masa. Haka na annabi Nuh alaihi salam da yazo yake neman a halaka mutanensa kuma a yi masa gafara da shi da iyayensa da sauran musulmi sai addu'a yace rabbi gifrili wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazidu zalimina illa tabara. Allah kai mun gafara, Allah ka ba iyayena gafara, da duk wanda ya shiga gidana Allah kai masa gafara, da dukkan mu'minai maza da mata. Annabi Nuhu yayi addu'a. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi addu'a sa mata fi kowace wa alqur'ani, domin ya yi wa kansa zuriya yayi wa kansa addu'a da zuriyarsa kada Allah ya sa in shirka. Wa janubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka tsare ni da zuriya ta kan mi shirka, kan bauta gumaka. Sannan yayi addu'a rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah da zuriya ta su dinga sallah. Sannan yace rabbi ja'al hadzal balada aminan. Allah ka sa wannan garin namu ya zama akwai zaman lafiya. Kuma ya addu'a warzuquhum min thamarati. Allah ka wa wannan gari wato ka azurta mu da abinci, ka sa ko mu bauta maka. Sannan ya addu'a gare shi da iyayensa da mu'minai, rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai mun gafara Allah da iyayena da mu'minai a ranar tashi. Saboda addu'o'in Annabi Ibrahim suna nan da yawa wanda ke nuna mana muhimmancin addu'a. Annaba suna addu'a. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya mari wani ya mutu sai ce Allah kai mun gafara. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara la. Allah na kashe mutum bisa abin nan ka Allah kai mun gafara. Allah ya ce sai na gafarta masa. Saboda muhimmancin addu'a. Annabi Ayyub da ciwo ya same shi ina ya koma? Sai koma ga Allah. Rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Allah ciwo ya same ni, kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna babihi min dur. Sai na amsa masa ne yaye masa abin da ke damun sa na ciwo. Annabi Yunus da kifi ya haɗe shi me yace? Fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yi addu'a wanda Sheikhul Islam ke cewa duk musifar da ka shiga in dai ka kama zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina kafin ka kai kafa 40 Allah zai saurare ka. Saboda kifi da ya haɗiye annabi Yunus da ya dinga wannan addu'a Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nanjil mu'minin. Da annabi Zakariya yake neman da sai ga wa Allah yace rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce fastajabna lahu wa habna lahu yahya. Yace Allah ka bani haka kawai ni kadai, kai ne fiyayyen masu gajewa. Allah ya ce sai na amsa masa na bashi da Yahya, na bashi da Yahya. To haka nan addu'a take. Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana addu'o'i. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da yafi a rayuwarsa shine addu'a. Yana roƙon wasu abubuwa guda 5 wanda ya ce in Allah ya baka su to ka gama musifar duniya ka tsallake ta. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri
wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ash wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Allah ka gyara min duniyata wanda a cikin ta nake rayuwa, ka gyara min lahirata wanda ita ce makomata, ka gyara min addini na wanda shine madogarata, ka sanya rayuwata ta zama alheri a gare ni, kuma ka sanya mutuwata ta zama hutu daga dukkan sharri. Ma'ana ya zama in na mutu aljanna zan tafi. In Allah baka abu biyar din nan, ya gyara ma duniyarka, ya gyara ma lahirarka, ya gyara ma addininka, ya sanya rayuwarka ta zama ƙari ga alheri, mutuwarka ta zama hutu daga bala'i, ai ka gama. Shi sa tace addu'an da yafi yi kenan, sai kuma ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bar duniya mai kyau, ka bar lahira mai kyau, ka tsare ni azaban wuta. Sannan ya nemi tsari daga wasu manyan musifu guda 25 wanda kana yin waɗannan bala'o'in duka suna cikin waɗannan abu 25. Akwai 8: zana uzbika min al-hammi wal hazani wa uzbika min al-ajzi wal kasali wa uzbika min al-jubni wal bukhli wa uzbika min galibati ad-dayni wa qahri ar-rijali. Allah ka tsare ni daga bakin ciki, ka tsare ni daga damuwa, ka tsare ni daga bacin rai, ka tsare ni daga kasala, ka tsare ni daga mutuwar jiki, ka tsare ni daga gajiyawa, ka tsare ni daga kasala, ka tsare ni daga rinjayen bashi da kuma rinjayen mutane. Wace alamu zuka min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'awatin la yustajabu laha wa min amalin la yurfa wa min salatin la tanfa. Allah ka tsare ni min ilmin la yanfa, daga ilimin da ba shi da amfani, wa min ilmin la yurfa, da aikin da ba a daga shi sama, wa min du'a'in la yusma, da addu'a da ba a saurare, wa min salatin la tanfa, da addu'a da ba ta da amfani, kai ta yin addu'a ba a karba, wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta tsoron Allah, wa min da'awatin la yustajabu laha, da addu'a da zan yi ba za a amsa ba. Allah ka tsare ni. Sannan ne mu tsari daga abu 5, yake lawani a uzubika min jar su'i, Allah ka tsare daga mugun makoci, wa min zaujin tushayyibuni qabla al-mashi, ka tsare daga sharrin macen da za ta samu furfura kafin na tsufa, wa min waladi yakuna alayya rabban, ka tsare daga da kangararren da kuma ina son sa. Ka san ba musifa irin a baka kangararren da kuma kana son sa, yana tsiya kana kare shi, yana bala'i kana ba shi kariya, yana rashin kirki ko baka son a taba shi, yana rashin kirki baka son a yi masa fada. Ka ɗauki kuɗi ka bashi ya kashe, ka bashi umarni ya ƙi, ka kai shi makaranta ya ƙi karatu, ka tura shi masallaci ya ƙi zuwa, kuma ka kasa masa fada. Wannan ai musiba ce. Wa min malin yakuna alayya azaba, Allah kuka ban kuɗin azaba. Akwai wanda za a bashi kuɗi, shi bai ci ba, shi bai sha ba, shi bai ba wani ya ci ba, shi bai ba wani ya sha ba. Su dama kuɗi ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko a yi ragas. A baka kuɗin cizo, ba ci ba sha ba sutura ba magani ba sadaka ba kyauta ba alheri ba kyautatawa iyaye ba kyautatawa ƴan uwa ba kyautatawa mata ba taimakon addini. Ga kuɗin ka tara amma kuɗin cizo ne, kai ma ba za ka iya ciwo balle wani ya ci. Sai ka mutu a zo a yi wadaƙa da kuɗinka, ai faca ka da kuɗinka, ‘ya'yanka da matanka su ci, tunda kai ka ƙi ci a ci maka, ka ƙi kashewa a kashe maka, ka ƙi sarrafa a sarrafa maka, kuma ka je lahira a tambaye ka yadda ka tara da yadda ka bari. Su kuma magada ba abin da ya shafe su, don ba za a tambaye su ko kowa ba, tunda gada suka yi. Kai da ka tara za a gada, kai za a tambaya, su ba za a tambaye su ba, don gado halal ne ka ci gado. Wa min khalilin makir, Allah ka tsare ni da mugun aboki. Mugun aboki, kana da aboki amma kuma yana maka dariyar keta, kana da aboki amma yana nufin ka da sharri, kana da aboki da in ya ga abin da zai amfane ka ba zai gaya maka ba, in ya ga abin da zai cuce ka ba zai faɗakar da kai ba. Ka faɗa abu ya maka dariya, ka ci riba ya baƙin ciki, kai asara ya murna, amma ba ka gani ba a fuskarsa. In ra'a hasanatan da faraha, in ya ga abin kirki sai ya shiru, wa in ra'a sayyi'atan azaaha, in ya kai kuskure sai ya ga wa duniyar nan gaba daya.
ainihu tarani qalbuhu yar'ani, idan sai yana bibiyar ka, zuciyarsa tana hangen ka. To annabi sallallahu yana neman tsari da wannan aboki. Allah na uzuka min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil aada. Annabi sallallahu yana neman tsari da wannan. Allah uzuka min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. Yan uwa mu rike addu'a da azkar, mu yawaita su, domin a wannan zamanin in ba Allah ba mai fidda mu daga halin da muke ciki. Mu yawaita wa kanmu addu'a, mu yawaita wa addu'a ga matanmu, mu yawaita addu'a ga 'ya'yanmu, mu yawaita addu'a ga iyayenmu matattu da masu rai, mu yawaita addu'a ga kasuwancinmu da sana'anmu da 'yan uwanmu na nesa da na kusa. Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Allah ya nemi waɗanda suka zo a baya su yi addu'a ga wanda suka gabata. Mu aka ce mu wa sahabbai addu'a tare da sun fi mu, amma Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna, wanda suka zo bayan sai abu su kai su ba, amma Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda yan uwa, akwai littattafai guda uku da ake so kullum ya zama ko suna wayarka ko suna hannunka ko suna ajihunka, kuma akwai application ɗinsu duk waɗannan littattafan da zan karanto. Littafi na farko shine Hisnul Muslim. Hisnul Muslim littafi ne ɗan ƙarami da zai iya shiga ajihunka, kuma yanzu an yi application ɗinsa za ka iya downloading ya zama yana cikin wayarka. Duk waɗannan azkar ɗin da na kawo mafi yawa suna cin wannan littafi, wanda wani babban malami ya tattara hadisai da suka zo da irin waɗannan azkar na munasabobi daban-daban. Har ɗan aka haifa maka akwai zikirin da zaka masa, akwai zikirin da zaka dinga wa 'ya'yanka da addu'a domin neman tsari da kariya, akwai wanda zaka dinga wa kanka. Sannan littafi na biyu shine littafin da ake kira, wato wannan littafin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Kalimut Tayyib. Sheikhul Islam ya tattara shi ma hadisai irin waɗannan ya sa suna Al-Kalimut Tayyib. Ibn Qayyim ya masa sharhi, amma ko mara sharhin ka samu ya isa. Sannan akwai littafi shi ma Addu'a min al-Kitabi was Sunnah. Addu'a min al-Kitabi was Sunnah. Akwai na Imam an-Nawawi, shi yayi girma, al-Azkar na Imam an-Nawawi shi yana da girma, amma duk da haka mutum ya same shi yana cikin littattafai da suka tattaro wato magana akan zikiri da addu'o'i da na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo alqur'ani da wanda manyan malamai suka yi domin neman tsari da kariya da neman agajin Allah a cikin kowane hali. Zaka yan uwa, muka koma ga Allah ta wannan hanya za mu samu nutsuwa, za mu samu kwanciyar hankali, ko mu hada da yawan sadaka. Kun ga sadakan nan maganin musifa ce. Idan kana son ka karya makiyanka, kana son bukatar ka ta biya da gaggawa, kai dinga yawaita sadaka. Kuma sadaka kala biyu, da ɓoyayya wacce ba wanda ya san kana yi sai Allah, da kuma ta fili wanda zai ga kayi shi ma ya koyi da kai. Ka yi ƙoƙari ka dinga yin wata sadaka a ɓoye ga wani da kaga ba shi da ƙarfi, ka kowa ya san kana yi sai Allah. Wannan sadaka za ka ga amfaninta a ranar mutuwarka da bayan mutuwarka. Akwai wani bawan Allah da yake yin wata sana'a a wani gari, to shi baya kyauta, jama'a ba sa ganin yana kyauta, amma akwai wani mahauci kullum sai ya yanka shanu guda 3 ya raba mutane sadaka. Sai jama'a suke ta zagin wancan mutumin, suke ta yaban wannan, suna kai yanzu kana da sana'a amma baka taɓa mana kyauta, baka taɓa mana alheri ba, sai ya murmushi. Ga mahaucin nan kullum sai ya yanka mana shanu 3 ya raba mana kyauta, sai ya murmushi. Mahaucin ya murmushi, shi ma wancan ya murmushi, ba wanda ya ce ƙala. Sai ranar da wancan mai arzikin ya rasu, sai suka ga mahaucin ya daina ba su nama. Suka taru a kofar gidansa da kwanuka kamar da aka saba a yanka shanu 3 a ɗebi nama. Sai mahauci ya fito da wukakensa ya tsaya. Suka ce ina shanun? Ya ce mai ba da shanun ne ya rasu. Suka ce wa kenan? Ya ce wancan mutumin da kuke ta zagi, kullum shi yake ba ni kuɗi in sai shanu 3 in yanka an ba ku nama, amma ce kan gaya wa kowa a duniya sai bayan mutuwarsa zai tsaya. Sai jama'a suka fashe da kuka, wasu mata sun ƙi zuwa jana'izarsa. Sai kuma suka dawo suna ta neman Allah ya yafe musu mummunan zaton da suka yi masa. Ali bin Hussein Zainul Abidin yana cikin waɗanda suka shahara da ɓoyayyen kyauta da ɓoyayyen alheri. Mutane suna ce masa marowaci, ba su sani ba,
ashe duk talakawan da ke garin nan shi yake da ma'aikata da ake niƙa masa garin alkama da shinkafa yake rabawa mutane da tsakar dare ba a sani ba, kuma abincin ba turawa yake ba, gadon bayansa yake ɗora buhun ya je ya aje maka a ƙofar gidanka kafin ka fito ya wuce. Malam sai da aka zo za a yi masa wanka bayan rasuwarsa sai aka ga dabbara a bayansa na yawan ɗaukan buhu da yake yana raba mutane. Jama'a kuma suka ga an daina kai musu abinci, ta nan aka gano ashe duk abincin nan da ake ci a garin nan shi yake bawa, ma bai taɓa gaya wa kowa ba. Sai bayan rasuwarsa mutane suka yi ta kuka, suka yi ta masa addu'a, ashe shi yake ci da su ba su sani ba. To da ka zama kana da ɓoyayyar sadaka wacce ba wanda ya san kana yi sai Allah, kuma zama kana da tafili dan wani ya gani ya koyi da kai. In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutu al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ce in kun bayyana sadaka yayi kyau, in kun boye kun ba talakawa shi ma yayi kyau. Sannan a dinga sada zumunta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai tsare ka daga dukkan musifa an kana sada zumunta, kuma zai ƙara maka tsawon rai, kuma zai ƙara maka arziki. Ka gwada ka gani, in dai kana sada zumunta ba ka mutuwa da wuri. In kana sada zumunta arzikinka baya yankewa. Ma ahabba an yusata lahu fi rizqihi wa yusalahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai son arzikinsa kada yanke, duk mai son rayuwarsa ta tsawon albarka to ya dinga sada zumunta. Yan uwa, Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya mana albarka. Wannan uwa ta Tegu, Allah ya karo albarka da zaman lafiya da nutsuwa a cikinta. Wannan masallaci naku Allah ya masa albarka, ya ƙara haɓaka shi. Yau masallacinku ya cika wannan unguwa, mun yi daura, ɗaliban ilimi sun zo daga ko'ina har daga wasu yankuna masu nisa, kuma mutanen unguwar nan sun nuna alheri, domin wasu ne suka yi musu abinci. Duk yawan bakin da muka yi sama da mutum 170 sai da aka kawo musu abinci, suka ci suka ƙoshi da ruwan sanyi da lemo, suka yi ta addu'a wa unguwar nan. Wannan abin alheri ne. Mun yi daura awa 6 muka yi muna karatun littafin aqida tun daga karfe 10 na safe har karfe 5 na yamma. To wannan haka ake so. Addu'a unguwarku sai ta yi albarka. Yanzu ba wanda bai san Tegu ba a duniya. Kai da ana ta yada program da cewa daga masallacin Abubakar Siddiq daga unguwar Tegu. Ba shari kuka ba kowa gudu zai ba. Ma kun ji alheri ya zama alheri a unguwar. Kun gina masallaci, an zo an jawo malami, an ba shi masallaci ne yana kula da shi, ana karatu, an gina islamiyya. Yau gashi ana gayyato malamai daga ko ina suna zuwa suna gabatar da wa'azi. Gashi yanzu an kai matakin da ake shirya daura, ɗaliban ilimi suna zuwa daga ko ina wannan masallaci suna sauraron karatu da malamai suke gabatarwa mai amfani. Kun ga wannan alheri ne. Haka muna muku addu'a Allah ya karo muku albarka a wannan unguwa. Allah albarkace ku masu yin kasuwanci da sana'a daban-daban da ma'aikata, ko Allah ya sa masa albarka a sana'arsa. Matanku Allah musu albarka su ta haihu ƴaƴa masu albarka. Yayanku Allah musu albarka su zama nagari masu amfani masu alkhairi. Kasuwancinku da sana'arku Allah ya sa musu albarka. Malaman da suke koyar da ku Allah saka musu da alheri, wanda suke ba da gudunmawa na jikinsu da kuɗi da lokaci domin ci gaban musulunci da ci gaban al'umma da tausaya al'umma da ayyukan addini, Allah ya sa su gani a mizanin su na alkhairi, Allah ya sa kuma su gani a mizanin su na lahira. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Tun daga zuwan mu Alhamis zuwa yau ranar Lahadi, abinda muka faɗa daidai a wajen karantarwa mu Allah ya sa albarka a ciki. Inda aka yi kuskure ko aka samu tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Waɗanda suka tsaya suka gayyato mu har muka zo muka ba da lokaci muka zo wannan gari har muka yi waɗannan kwanaki, muna fata kowa gwargwadon gudunmuwar da ya baya Allah ya saka masa da alheri. Gobe kuma da safe za mu kama hanya, muna fata Allah ya kai mu gida lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya. Yaƙi da ake ƙoƙarin haɗawa tsakanin Nijar da ECOWAS da Najeriya, kada Allah ba da iko a yi wannan yaƙi. Allah tarwatsa aniyar wannan yaƙi. Allah kada ya kawo mana yaƙi. Allah ba ma son yaƙi, saboda yaƙi ba shi da daɗi. Duk wanda ya kalli Sudan zai tausaya wa mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Libya zai tausaya mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Syria zai tausaya wa mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Iraki zai san yaƙi ba shi da daɗi. Duk wanda ya kalli Ukraine zai ga yaƙi ba shi da daɗi. Saboda haka ba za mu so yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da musulmi ko makota da makota ko a Afirka ba, domin waɗannan turawan mun tsiyata kullum so suke su haɗa mu yaƙi, arzikinmu suna zuciya mu kuma muna kashe kanmu. Zan samu riba biyu, su ja arzikinmu kuma su haɗa mu faɗa. In ka an ce bindiga ta sauka kan ɗan uwanka, in an ce ta shiga kan ɗan uwanka. Su kuma suna gefe suna gani a talabijin.
suna kirga adadin wanda suka mutu a nan da wanda suka zama zawarawa da wanda suka zama marayu da wanda suka mutu a nan da wanda suka zama zawarawa mata da yaran da suka zama marayu a fada halin yunwa kuma su zo su ce za su ba mu abinci da garin su danna mana cross a wuya su kuma mai da 'ya'yanmu kiristoci su suka kawo mana boko haram su suka kawo mana waɗannan masifin kuma in ana gudu su ce sun zo su bada taimako su sa cross a wuyansu su zo su ce za su bada gudunmawa su mai da 'ya'yanmu kiristoci duk su suke shirya waɗannan musifa ya Allah ka mayar musu kansu Allah kada ka bada dama duk wata kofa wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'aluna fil ardi fasada wa la yuhibbul mufsidin Allah ya ba mu sa'a wa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai akwai wani tambaya guda aka ce to jama'a assalamu alaikum kahin ma sheikh ya zamna akwai wani tambaya aka ce su lallai sun samu amfani mai yawa game da karatutukan da sheikh ya karatar da mu game da zikiri bayan sallah amma tambaya shine kana gan wasu mutane ko wasu masallatai ya bayan an gama sallah shi limami ya juye kallon masallata shi to yake musu ayatul kursi guda 12 ko kul wallahu 13 ko irin waɗannan shi aka tambaya ko wannan ma ya dace cikin zikiri ko akwai magana ai shi zikiri kowa nasa yake yi ai abinda kake so ba shi nake so ba a bukatar ka ba ita ce tawa ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ai jami'i anan ba sai ya ce kowa yayi nasa wani zai yi da sauri wani zai yi a hankali wani yana da larura ma sai a hanya zai karasa in ka ce a hada a yi tare to kaga ka shigar da mutane cikin damuwa shi ko musulunci baya son kowa idamu shi yasa wannan zikiri da ake na bayan sallolin farilla babu inda ya zo a yi shi jam'i shi akai kowa yayi nasa in ba kunuti za a yi ba shine ake yi tunda bukatar ɗaya ce ta sa za a yi kunuti amma zikiri ne wannan ayi zikiri kuma kowa ya nasa saboda haka in dai ba neman zai sa ku yi wanda shari'a ta sa ku bane kamar yadda za ku tashi ce kai ku tsaya kowa ya zauna ya zikiri tukuna kaga wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna za ku tashi ya ce ku zauna ku zikirin ku ya umarce ku yi wanda Allah ya sa ku yi wanda annabi ya sa ku yi wanda sunna ta sa amma a gama sallah kuma wani ya ce ayi kaza kafa kaza kafin a gama ya sake kirkiro wani kafin a gama kama kirkiro wani shi sa wani ya je taro sai aka ce ayi qul huwallahu 11 kafin ya dai sai aka ce ayatul kursi 19 kafin ya sai aka ce ya ladifu 29 kawai sai ya shiru sai da limam ya gama ya ce a cika ce to waye ma balle a cika kai da kace ayin kai ma ba yi kake ba haka kuma da addini abun wasa ayatul kursi 19 abun wasa ne ba sai da kai la'asar muna yin 19 nan inda ta gaskiya na ku kyale mutane su yi zikirin da Allah ya sa wanda annabi ya koya musu da a ce a haɗu a yin shi ya fi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa jama'a sun yi amma tun da ya koya wa kowa ya nasa wani sai ya yi kaɗan wani ya yi da yawa wani ya tafi ma yana sauri ne dama ko sallan ma ci aka yi a kafafa wa mutane don suna da bukatu ci aka yi liman kakka tsawaita sallah don kakka dawo mutane to balle zikirin da ake na nafila bayan sallah so da haka wannan ba sunnar annabi alaihi salatu wasalam bace sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya zikirinsa kai ayatul kursi ka karo ka faɗi nasa kai tasbihin ka kai addu'an ka tashi kai nafilan ka abin nan kai ka fita in kana sauri ka karasa a hanya in ba ka sauri ka tsaya kai abin ka amma yin sa a jam'i wannan dama bai zo a sunnar annabi alaihi salatu wassalam ba na'am sai akwai tambaya ta karshe aka ce wani ne yayi sallah ta tago amma da ya gama sallah nan da ya kai kasuwa misali sai suke kaman su waɗannan mutane ba su yi sallah ba kuma shine ladan sai kira musu sallah ko yana da hanya ya bi kuma ya bi su sallah tunda da ya tun yi sallah nan ko ko a kiran sallah ma ba ya kamata yi saboda shine ladan idan mutum ya yi sallah ya ga ana yin wata zai iya yin waccan a matsayin nafila saboda annabi alaihi salatu wassalam a hadisin bukhari da muslim an zo za a tada sallah sai ga wasu mutane a gefe sai ya ce musu kufa sai suka ce mu mun yi sallah a gida sai annabi alaihi salatu ya ce in kun yi sallah a gida kuka zo ku tara ana yin sallah ku yi kuma da ita nafila domin kana gefe ana sallah sai a ɗauka kin shiga kai saboda kyaman limamin ko kuma saboda wata aƙida taka sai kuma a fara nuna na maka zato bisa an ka zo ka tara kai sallah ka zo ka tara ana yi to ka shiga ayi da kai sai ta zama nafila kake yi su suna farilla kai kana nafila ko babu laifi ko limami ne kai limami anan kuma ka je kai limanci kai kana nafila masu bin ka sana farilla ya faru ga Mu'azu dan Jabal hadisin Bukhari
yana da shi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az dan Jabal shine limamin garin su amma kuma yana so sai ya ba annabi sallar isha kullun dan ya samu ladan bin manzon Allah sallah alaihi salatu wasalam. Da haka zai zo masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba annabi sallah. In an gama kuma sai a jira shi a garin su shi kuma zai dawo zo ya musulmancin wannan ishar da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai je zama shine limamin ita dai ishar. Yayi isha nawa kenan? Ɗaya a matsayin mamu, ɗaya a matsayin liman. To wacce a matsayin liman din shi nafila yake, mutanen garin farilla suke. Wannan da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam farilla yake bi, can kuma da yaje yana limanci nafila yake, mutanen garin suna bin sa nafila. Da haka ya halatta a musulunci liman yana nafila, mamunsa suna farilla, ko mamu suna farilla, liman yana nafila, ko dukkaninsu suna nafila, ko dukkaninsu suna farilla. Duka wannan ta kama a yi, ana yi a musulunci, saboda dai ba a son a rasa sallar ko kuma a rasa jam'in baki daya. Ko kuma kai ka zo ka tara an gama farilla, ka zo ka tara da wani yana nafila, maimakon kai kadai sai ka bi shi, wannan ma yayi. Ko kuma ka tara wani ya samu raka'a biyu ya tashi yana ciko biyu, ko kuma baka samu ko ɗaya ba, sai ka bi shi wannan biyun. In ya sallama sai ka ciko biyunka, ka samu biyu tare da shi, ka samu biyunka kai kadai. Kai ma kana wannan biyun wani zai bai same ka ba, shi ma sai ya jona da kai. Na kai sallama shi ma sai ya tashi ya biyunsa. Shi ba a san da a ga mutum yana sallah shi kadai in ba larura ba. Musulunci sai yake dinga ganin mu a tattare, a dunkule, a lelaye, a mulmule, a cure, a guri daya. Barakallahu fiikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Jama'a takbir. At-takbir. At-takbir. Jazallahu shaykhana khairal jaza.